amna laya laya law ya aiki ya kasuwa alhamdulillah ko ka bani sunanka sunanka argo so mun nan gani ka na enu sejubu enu sejubu aha to kai aiki mi kake yi nan gura enu sejubu a ina a kauna ayo to madalla yanzu da ji magana sana mi kake yi nusa salatu ne nake saida to kamar mutane yan uwanmu wanda suke kasar waje wana fata kake musu ina musu fata alheri kuma ina son mutane da Allah su kula da mutanen mu na waje su kula da kalloni na mutanen mu nana su kula da gida ko eh su kula da gida aha kuma kan mutun ka je ka shige mu muna nan kun ga cikin halin da muke da matsaloli kenan ku kama matsalolin garin mu mu hita daga gare su to madalla to ka san ai suna kokari ko a suna yi gaskiya eh to madalla to ai ta musu addu'a eh madalla to yanzu kai yanzu garin nan me kake so da gauga gari ya samu ni dai yanzu garin nan abinda na hiso na farko dibone na to karugo sawa yawa to abinda na hiso a garin nan na farko abinda nake so mu samu wuta na'am sai me bi mushi mu samu kasuwar mu ta tashi na uku mu samu hanya na'am duk a raina ni abinda na hiso kenan to madalla lalle kan ba karamin fata alheri bane ba to mallam yanzu kamar samari nan gure eske suna kishin garin su in aka ce musu yi abu wanda kamar alal misali katangal lakwal ta fadi ana so ayi maza a gaugawa a gyara eske suna ba da karfi guiwa su zo su yi shi eh ka ai dai kuraje yawa saboda shi da ma ana so a ci gaba sai an dage sai an sha wahala barai ku to madalla tsan diba an ga me kace salami kake salatu ne nake saida tunda na ga kenan duk wani dan barkin yazo din na kwashe ki ya zo nan wurin mu kama shi in ma ba cutawa ba ka sai ka kai gidanka ka cuta to madalla tsan gani si wani abin ga salatu din ba a dan daga mun gani sa c'est très bien ayaye kyau kuma hada buredi bulanjeri muna Allah yayi kyau to kuma wannan na kusa da kai wane ne mun takaloli ne wallahi ri dai mun takaloli ne wanda ke ce mu dan kaya ko kai ne wan aminu eh ni ne wan mutare da ha aminu ma yawa ne amma ina da kanne da yawa kuma ina da yi to kai ga dibo wannan da Allah to yan uwanka na kasar waje wani fata kake musu gaskiya yan wani na kasar waje ina musu fata alheri na'am ina ba su ƙarin go do wanda ya huta ya san abin da yake kuma ya kula da gida to su kuma yan cikin gidan wa wanda su kuma kitare su kuma cikin gidan mu kitare mu samu mu ma nan wurin kan mutun tunda yanzu lokaci ya huce na zama maza kan mutun yayi kazawa in ma ya zo in zawa ce in kuma dan cikin gari ne nan yake kullun kullun to a dagi a jajarce to a zage kaho do a huta kumiya wanda kira kake ƙara yi ga kowa da kowa to ina kira ga jama'a kowa da kowa wani dangi namu ɗan uwanmu uwayenmu da yayyenmu duka dai muna musu muna kira cewa da Allah da annabi su maido hankalinsu ga nan gari namu da Allah mu kama mu samu garin namu tun da garin namu ba ƙaramin gari ba ne ba yayi suna kuma bai kamata ba a ce garin namu a zo a gan shi haka kamar gari irin wannan ba wuta don da duniya babu gari wanda baya babba kama wannan baya wuta duniya ma ba ni kai na mahaukaci duniya duniya ma ba mani ba mani babu shi ko wannan wane ne chopra chopra ne Abdulaziz Abu Abdulaziz Abu inkiya baka da wata inkiya ana iya gane da an ce Abdulaziz Abu yes ana iya gane wani karce ne kake Abdulaziz dan Tanungo sai ga ce kaji dan Tanungo eh ai ba kuwa sai wannan dan Tanungo to wai kike gani nan gurin wale nake gane ni kai sanar da yace ake mala inu yo baka aika mu yan uwanka yan kasar waje ba ni guda aika musu wannan to kana lahiya lahiya kallo to madalla wane kace malam wa malam inu yo wani inu inu yawo a kauna yo eske aka ce inu yawo a kauna ana ganya eh inkiya ka baka da wata inkiya kallon nan inu dan modi to inu dan modi dan modi ko to yan uwanka na kasar waje eh fatan mi wani fata kake musu ina musu fatan alkai to assalamu alaikum muna lahiya ina so ka dan gabatar da kanka hello assalamu alaikum wala muna lahiya lahiya hello ina so ka dan gabatar da kanka wani ki tare da shi ne ha sunan ka nake so yin shi ni eh Haruna wanda ake ce ma ba ana ce ma Matiba eh yawa to nan nazo wajen ma'aikatar ka eh
gashi nan kana buga ƙarhi ko to madalla kenan dai wannan sana'a ubangiji Allah bunƙasa ta yawa madalla kenan nan wani karce da ratu ne ko amin na madalla amin to je ka ga aikin ka to to ma alo malam mati wannan menene nake buga menene zakai wannan nake buga eh wannan me ya zai lauje ne zai a lauje ha ka lalle kan ya yake wallahi to zan gadi wannan me ake ce musu wannan wannan abu ya sunan su zuga zuga sunan su to madalla iko Allah to wannan wannan bakin wuta ake ce shi ka lalle kan kenan kaman ya ne ake su zuga zuga ake su me eh ake mi zuga zuga mi suke yi me aiki wannan aikin su me eh dan me ake yi da su awaki ah da awaki abun awaki ne ake da su eh fata awaki okay to madalla ka yayi kyau fata awaki ce ah to madalla malam mati eh wannan abu yayi kyau Allah barasa amin to malam mati kana da ƴan uwa a ƙasar waje mutanen wanda suke ƙasar waje to wata Cote d'Ivoire ce wannan Najeriya ne da sauransu to ha wata Najeriya ce da sauransu to kai wani fata kake musu ana alheri yawa fatan alheri ko eh madalla su ma suna gaida ka sosai suna ta muku fata alheri madalla to madalla duka cikin su wasu duka ka musu ma huka ko ka musu haiwa disu manoma ne akasari ka musu no me ake da suna galauje kana yi nan ko eh a ya yake kuma da huka da sauran su eh to malamati amshina ka ta in bindiga ha ka ta in bindiga baka taba yi ba Allahu akbar shi kai shine yawan bindiga Allahu to kai dai baka koya ba a ban koya ba dai a idan ka koya da ka mun bindiga ni ga ma na kare kai na ko to madalla ina ga hukaken koya ba duka na hukaken da yake ku eh a to madalla ya yake merci beaucoup nagode kun ga kamar inda ake gashi na gurin bakin huta ga zigazigai na malam mate na basu hutar gashi nan aiki sai mai shi malam yawa kap di boke huta hata tashi ta madalla yayi kyau malam mate yayi kyau merci beaucoup Allah saka da alheri nagode yan waina muke ma ko kaga da wannan da an je sai abu da wannan ba ba shin kaba kullu haye da su waina wannan waina ta je maka da waina ta je wato hajiya ta je maka da waina ko a ta je maka da waina waina to Allah sa albarka an biya bukata mu da waina alhamdulillah to madalla malam di wannan kana lafiya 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 kana lafiya aja gwamnati ya tafi kenan nan gurin kawai wuri ne na karyawa ko a wajen cin waina ne yau na ga abin kamar kana kamar ana zabe layi yayi yawa aha malam muna lafiya to kai me yake ci wannan abu ina ji dai in ka ci sai gona ko ai kuna yi aikin gona tsare kai magana kai ina ma magana sai loma waina kake ya sunan ka tsiya to wannan waina har ta wace kace kap yanzu kai kamar kai waina 20 tana isa ka amma to daga ba daga ka ci sai gona ko a to madalla amma zo annan ai samari kuna lafiya lafiya lo oi ina zuwa ha azan da komai shi da ta zama moto ci wala ishi wala abubakar kuna lafiya to madalla ya yi na kina lafiya to madalla yo wannan waina nawa nawa take wannan waina a kure la goma kure la goma kai wannan waina ta yara to lalle kam sai da waina ta zama to kamar al'ada a garin Kano ko al'ada ce a garin yo me waina ya sunanta waina hajja
Hajiya Halimatu madan Habu Habu ko Abu Leko Habu ne ba shi ba nake ah to madan to akwai ƴan uwan ku da suke kasar waje ha fatan mi kike musu idi wannan kada fatan ubangiji Allah mai rosi to ubangiji Allah tsare shi Allah kare to madan ubangiji Allah ba shi sa'a ba gaskiya wannan waina tana da kyau ka ana ta soya da an zuba an kai musu mana to Allah ra'a ba to ƴan uwan ki wanda suke ya mai da maradi da zandar da kwanni da sauran su wani fata yake musu a ubangiji Allah sa su da mu da ya ubangiji Allah ba su a kuma wanda suka dauka ubangiji Allah sa su ci to a garin nan mu kike fata a kawo wanda zai ƙara bunƙasa garin nan muna so a kawo mu jari jone iri jari a kawo mu jari jari wanda za mu ƙara bunƙasa wanda za a tuya a muna so a kawo haske da makarantu da yawa kin gani akwai in aka samu wata na'ura mai toyo ina mai toyo ina da gaugawa haja wannan wata ta gauge ta shi to madalla yayi kyau merci beaucoup ganin nan kusa da Rije Buro wajen sana'ar Mallam Tandu wa alaikum assalam kuna lafiya barkatullahi alaikum ina so ka gabatar da kai sunanka sunana Amadu Tijani aha mai sai da essence da masara nan baki kallo nana mai sai da essence da masara da hatsi bakin tsohuwar banki ta care wadda aka yi a care international care international to ya sana'a take tafiya to alhamdulillah mun gode ma Allah na san shi wanda ke sana'a karkara sai ya haƙuri da kadan kadan to ma dan ya haƙuri da kadan kadan wannan insha Allah zai samu mai yawa yawa to gaskiya lalle kam haka nan ne a ƴan uwanka wanda suke a cikin Niger wanda ƴan kone suke ta cikin Niger ya mai wane ne wani fata ke musu to ina musu fatan alkhairi kuma ina musu fatan kullun su tsaya su yi tunani a ƙwaƙwalwarsu su nemi abin da zai samu mu ci gaba a garin Kwauna saboda shi kullun ka san gari wanda ke wani wuri ma'ana wanda ya ilimi ya fita wani wuri to shine kullun ke binciko abin da za a samu ci gaba a kanshi kenan kullun muna yi musu fatan ubangiji Allah sa musu natsuwar su yi tunani a ƙwaƙwalwarsu su samu abin da Kwauna za ta ci gaba wannan gargadi za ƙara musu ina musu gargadin kullun inda suke ɗan Kwauna da suke cikin Niger ko ina birane su hada kawunan su kowa kawo gudunmuwar shi musu shawara abubuwan da Kwauna za ta ci gaba ina musu kuma kullun gargadin su zama lafiya kowa ya rada kowa a zama lafiya saboda zaman lafiya shi zai kawo ci gaba kuma ban shiga hanyar da ba ta ka ba shine ai kowa ya tsaya matsayin shi to ina musu fatan alkhairi kuma ina musu fatan kullun su sa gurin Allah ya taimake su inda suke su samu abin da za su kawo mu Kwauna ci gaba mu dai kullun fatan mu wanda suke wanuri ko cikin Niger ko kuma fiye etranger muna musu fatan kullun su tsaya su nutsu su nema abin da zai kawo mu Kwauna ci gaba kuma muna fatan da suke Allah ya tsare su bayan haka ku dauki nan mu kuma da muke ina zuwa ku dauki nan a cikin gari wannan gargadi za ka masa mali da sauransu wanda dai za kun aikin da zai sa garin ku ci gaba to kullun ka san wannan abubuwa da mu akwai su amma sai dai a ce kari saboda shi in aka ce kullun gargadi wato tunatarwa kenan kullun ina tunatar da matasan mu dake da akwai ubangiji kowa ya maido hankalin shi wuri guda a zamana kullun a samu abin da zai kawo mu Kwauna ci gaba to wani abin da ba shi ba a janye shi a kawo abin da zai sa Kwauna ci gaba ganin nan wajen garaji kusa da mai tsofan mai kowa ya sani nan ne duka aksari motoci moto ake gyaran shi na wajen sai Alhaji Sa'adu ga shagon shi nan yawwa yawwa assalamu alaikum kuna lahiya lahiya lau sabah muna lahiya to madalla barka Alhaji muna lahiya to ko da yake na ce Alhaji ina so ku dan gabatar da kanku yaya sunan ku Alhaji Sa'adu ba ku da ta inkiya oga ba to madalla to nan na zo kamar nan wurin menene nan wurin nan gareji na mi na injina moto ko to ya harka kuke suke tafiya harka alhamdulillah to madalla yayi kyau madalla ina dan fulme saboda ƴan uwanku wanda suke kasar waje da sauransu idan aka samu su wannan abin suna jin daɗin wanga abin sai su kama suna gida ga salel kwallo na adiba shi wannan ko shi ma kana lafiya salel to madalla ya harkoki alhamdulillah to madalla ya gida a yayi kyau madalla yawa kai shi mala ya unina barka muna lafiya to kai me yake sha inda an gani
Ina nake shi? Yayi. Shayi ne ko? Ba sunanka? Sabu. Sabu. Kana lahiya? Lahiya. Ina lahiya gure da ke shi. To nan ina ne kake nan gure? Eh muna bakin garaji. Adi wannan. Gyaran injina. Gyaran injina ko? To madalla. Kenan duk wani inji in yayi ya bace na ake kawo shi. Baran ko nan duk injin da ya lalace ana kawo. Magana wurin babban garaji. Gwanin kyau. Gashi nan wani yana sissince karahunan shi ma. Ya gobe ga da kyau. Assalamu alaikum. Bismillah mala. Muna lahiya. Salam. Dan di wannan sunanka? Wani sunanka da Allah? Ibrahim. Ibrahim kawai. Eh. Di wani ina zaka? Salam alaikum Ibrahim. To aiki me kike nan gure? Eh garaji. Kallo nan gure, kallo ne. Garaji kake ko? Eh. Dami dami kike gyara kai? Moto kawai. Moto kurum. Ko da irin moto? Ko ma wani. Aha, an kawo shi kana muna daidaita shi kawai. Kenan ka san ka zama sarkin gyara? In Allah ya yarda. Chef de garage. Eh. To madalla. Yayi kyau madalla. Yayi. Nan da shagunan da ku suke kusan tsohon mai rice ne. Wala. Rabia. Assalamu alaikum. Nan lahiya. Lahiya lo. Malloli. Mai gida. Yau ga nan ga cikin shagon ka. Yayi kyau mai gida. Ya harkokin. An tashi lahiya. Lahiya lo. Lahiya lo. Ya kasuwa. Alhamdulillah an gode. To madalla yayi kyau. Nan da biwa mu sake dubawa. Eh. Merci beaucoup. Na hoto daga shagon Lauli Dauda yanzu ga ni nan zan je wajen likita. Yawa, ga nan zan je shagon wani jaramin gyaran salula. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna lahiya. Hello wallahi. Mallam ina so ka gabatar da kanka. To. Ya sunanka? Sunana Tasu Dauda. Sai ka kara murya ka daga murya. Sunana Tasu Dauda Kauna. Tasu Dauda Kauna. To mallam Tasu sana'a mi cece kake? Eh sana'a da nake gyaran waya ne. Da gyaran waya shaushau kuma abu ya bunƙasa. Aka samu ciwo. To madalla yayi kyau. Madalla. Kenan sana'a ne ta yi. Daidai da ake. Waya ita ce ake ce musalula ko? Eh salula. To yanzu ko ci salula aka kawo ma kana iya gyara ta? Insha Allah. Sai dai in babu case. Eh. Ake su ma a hannu umme ta hanyar yarjejeniyar shi muna yin mutare ta Najeriya. Na'am. Allah ya komi yana ta. Yan uwanka na kasar waje. Me wani fata ke musu? Ina musu fata alheri. Alheri ne ke musu. To madalla. Wanda suka je yi Allah taimaka musu. Wani gargadi ke musu? Gargadi da nake musu dai mutum ya san abin da yayi, mutum ya yi. Abin da kai ya yi ka bada murji, ka bada kokari kan abin. Karhi. Eh, ka bada karhi kan abin. Allah ya taimake. Yawa, kuma ka samu abin da ka tafi nema. Kuma a ƙara ba su gargaɗi cewa rabban da shiga hanyar da ba taka ba. Yawa, hanyar da ba taka ba. In ka gani ko da aboki ke gare ka wanda ya yi can wajen yana so kai ma ya ja ka, ka samu ka kwato shi, kakkabi shi. Kakkabi, to madalla. A bai da garin ku kai ma yadda dai ka je can ka ga abubuwa na tahiya, kai ma garin naku abubuwa su tahiya da ya kamata. To mallam Tasu. To ina so ka gabatar da kanka. To ni sunana Murtala Alhaji Siraji. Na'am. Murtala Alhaji Siraji ko? Ɗan gidan Lima Alhaji Siraji. Yawa, Kauna ko? To Murtala nan kai sana'a mi kike? Kake? Sana'a da nake ina sana'a. Ka daga buwa. Yawa, amarya. Ina sana'a da yawa. Mun dai ba wanda na fi ba ƙarfi kamar ta harkar taya. Harkar tela? Eh, ta harkar tela ba. Harkar ɗinki ko? Ƙwarai ko insha Allah. To kamar wajen ɗinki da midemi kake yi kai? Ina yin burodi. Kana burodi haka na burodi? Ina burodi. Da kyau, ko wani irin burodi ka iya shi ko? Insha Allah. Ah, to madalla. Da wajen bangaren can koma haka shi ma ina nan taba. Aha. Eh, amma wanda ya fawa dai wanda ya fiwa burodi. Eh, madalla. To auna masana'antar taka. Eh. Kamar kana da mutane wanda suke kake tare da su? Ƙwarai ko ina da wanda suna karashi na haka muna tare da su. Ah, da kullum. Wa'an sun koya burodi ko kuma? An samu wanda suka koya sosai suna yi wani wuraren da ba. Kamar nan gurin mutum kana da mutum nawa anan misali? A nan ina da mutum kamar guda uku.
kamar guda uku kuma akwai wanda yayi wannan garin ya koma ta sa yana yi kai ka koya mishi daga nan yake ta sa alheri Allah madalla yayi kuma akwai wani yaro shi ma ya koya shi ma ta barbaje halul baje ta yi to madalla baje da can yana yin karatu can yana hada yi to mallan kai ina koyo wannan buruda to gaskiyani na a Najeriya na koyo shi kan ana a Kano a garin Kano a to kaga haka ake so ka huta ka je ka nemo ka maido arziki a gida kuma har ka koya mu an su ga su ma sun shiga cikin harkar su suna yi ka gani daman kyan abun ka koya kai ma ka koya yawa ita koya tana daga cikin kamar sadakata jariya ne na'am in kai shi dole wani ya kare da kai har abada bai manta a to madalla saboda duk komai mutum a ce ma kudi za a baka ba biyan ka kai to mallan har gariya ka iya da buruje kai duka ba wanda ba na'am a yayyake wallahi Allah dan yanzu ma babu wanda aka yi aje saboda an ka karba yanayin da ake ciki ne yanzu eh baraka aje dinki bane ko wani yana da zarin da an karba na bukun kunna ne a amsa sai a amsa ko a tsana ma da annuna ma wasu ai na gani ga kai ma rigar ka ta sha buruje yin ka ganta ita ma da wannan ma ai kimani ne wannan mu a to madalla samariyun da suke nan wani gargadi ke musu wanda suke garin Kauna wajen fannin kamawa gari ya ci gaba eh gaskiya alhamdulillah yanzu ba ma kamar wannan shekarun kowane ya gane munawan mutane na'am ana mai da hankali ga madan neman hadin kai na'am eh kowane san zamantakewa ta rayuwa a daina tashin hankula yawa eh kuma kowane ya san yanayin da gari ya waye je nemi abin da zai ci da iyalin shi in shi kadai ne san munufar da zai nema ya fitar da karnan da yake ciki a to madalla alhamdulillah gaskiya duka wannan abubuwa da ake nada yanzu babu su na'am eh gaskiya alhamdulillah ana ganin ci gaba